Assalamu alaikum, ina kwana baba. Lafiya kalau yara an fito. Baba, mama, kokarin ke na kwanan ku. Lafiya kalau yan makaranta to sai kuma da hankali kada ku. Su ma ina zuwa haka ne aka ci kwalliya. A'a malam yanzu har ka manta da cewa an kawo mai takardar karyatar. Ai yau ne za mu je gurin taron filan furayar gizo. Haba mama, ba fa haka ake cewa ba. Cewa ake speech and prize giving day. Sarakiya turawa. Kin san Allah wallahi. Na manta ba amma irin wannan shiga haka sai ka ce wanda za a je gaida sarki. Ba ai dole muke irin wannan saboda malaman mu sun nuna mana muhimmancin al'adunmu na gargajiya. Allah na gode ma ashe da ma makarantar ba Islamiyya kadai ba ce ba. Haba waya ya rakiya ai bayan Islamiyya ma akwai bangaren koyon boko da bangaren hadda to madalla yara in kun je ku sai ina gaida malaman naku har ma sauran baki da kuma malamar ta ku fara halin gargajiya. A'a malam wannan sakon mu ne ba na yara ba kai ku bar shi in mun je za mu faɗa mata kun ji ko? Kai ya kishi. Shin ma waya sunan darasin da ake koya muku da turanci. Sunan ji social study amma ta bikin shi ne kanta. To, sariyar tsado kuma. Haba malam kun ba ka iya faɗa daidai ba ba sai ka faɗi mai sauƙin ba sai da ka ce to shi ne kanta. Ke dan Allah ya za ki biye wa malam shi ya kasa faɗa social study sai ma sai ki kasa faɗa ko kalta. Haka yadda gwagwabi goma. To, ke amarya da ni da wata waye bi kokari da Ni kan ba na ce ba, wace shiga tsakanin miji da mata. Yaya shirya mu tafi kada mu makara ai komai a gaba. Kin san kuwa na ji an ciya da rare da wasannin al'adun gargajiya. Peters and Doctor. Mr. Chairman, sir, final of judge, Afran Kankiba for Peters. My dear audience, ladies and gentlemen, good day to you all. Assalamu alaikum. Ibrahim Amin Sani is my name. I stand before you today for the mission we stay. Teacher is Peters and Doctor. Mr. Chairman, sir, I will like to find who is a teacher and who is a doctor. Teacher is a person who helps others acquire knowledge, focus on value. One doctor is a person who treats a patient prescribes the necessary medicine for him. I suppose this topic because of the following reason. Firstly, teacher helps how to know how to read and guide you on it. Secondly, teacher, make your habit beautiful, cross and useful. Thirdly, is the one who teaches the doctor and shows you how to treat a patient prescribes the necessary medicine. Fourthly, is the one who teaches the doctor to see that there is no ignorance in the society. If you say that the teacher does it, and then there will be no peace out of. Fifthly is the one who teaches the doctor to have a staff to make a medicine. Finally, Mr. Chairman, sir, with belief with my little boy, thank you, listener. Ibrahim Amin Sani, have a nice day. Thank you. Mr. Chairman, sir, Mr. Chairman, sir, final of judge, Afran Kankiba, my coordinators, distinguished ladies and gentlemen, Muslim Ibrahim is my name. I am here to present my motion, which saying that doctor is better than a teacher. Why? Because in our life, if there are no doctors, so our life in danger. Firstly, let me use this assembly to define the meaning of doctor. Doctor is a person how to treat people. Our nation also the doctor is very important in the society. A good person includes the president, governor, and the emir, and rest of people. Also, if they are not well, they need to go to the doctor to give them some advice how to take care of their life. Secondly, reason the doctor is better than teacher. Even the teacher of no well, nobody can take care with his skill unless he contacts. Doctor by saying that doctor is more useful in our society than a teacher. Secondly, the reason the doctor is better than teacher. Even the teacher of no well, nobody
Secretary Mr. Chairman, my colleague said, teacher is the one that rates him doctor. Why teacher considers himself and himself? Because he don't have a right. Even doctor can judge himself on another people. Thank you all for listening. My colleague Muslim Ibrahim. Hello, my honorable audience. Peaceful peace is constant to be open to my great listener. Khadija is my name. I live from Kurna Zinabula Line Wazifa. I am a student of Umar bin Khattab. I highly tell you of my Arabic from junior secondary school. We start for you to introduce and as matter for you. You ask for the rest of the doctor is better than teacher because how about the teacher don't have the help. The teacher, when there is no doctor, that means the teacher cannot have the help. The teacher the student. Why doctor is better than teacher? Doctor is very important into our life. If you know the doctor in our life, that means the teacher. That means the teacher cannot have the health. The teacher. Thank you very much for these great presentations for the both sides. Mun gode yana nuna mana cewa ɗaya likita ɗaya kuma malami. To malamin dai ya nuna mana muhimmancin malami a kungiyance a kuma society da kuma gidaje da kuma sauran rayuwa ta addinin musulunci da rayuwar gari. Shi dai malami shine komai, shine tushen komai, in ba malami babu komai. In ba malami ba zaman lafiya. Malami shi zai koya wa likita, zai koya wa injiniya, zai koya wa kowa da kowa, a ta da wayar salular da muke amfani da shi ma malamin ne ya koya wa wanda ya yi ta sannan ya yi ta. Idan ba malami duk abubuwan ba za su yiwu ba. A ta da likitan ma in ba malamin shi ma ba zai iya komai ba. Malami shine tushen komai. Kamar yadda muka sani malami shine wanda yake koya komai da komai sannan a samu wani abu wanda za a yi. Shi kuma likita ka nuna mana cewa in baka da lafiya sai ka je asibiti sannan ka sha magunguna. Idan ba likita ba malamin ba zai iya koyarwa ba. Idan ba likita malami ba zai iya komai da ko a gida ko cin abinci malamin ba zai iya ba. Ba ma malami kadai ba, a sauran fanni daban-daban na rayuwa kamar zuwa makaranta ta ce in baka da lafiya ma ba za ka je ba. Idan ba ka da lafiya ba za ka makon wannan debate din waye ta daya waye na biyu, likita ko malami. You have to come down, please, Mr. Suleiman. You are highly welcome. A former student at Bayero University, Kano, now working at Federal Revenue Service, Kano State. Please work with the governor. Thank you very much for your attendance. Mr. Speaker, you have a lot of problem. no. You want to change me because I'm not one. Salaam No, alaikum. just go ahead. Just.